Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu akan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, muryar zamani. An sallami waɗannan mutane 135 ne daga cikin mutane 258 da aka samu sun kamu da cutar COVID-19 a jihar, inda kuma mutane sama da 30 suka riga mu gidan gaskiya. Yawanci waɗanda aka sallama sun bayyana farin ciki su da jin daɗin su da yadda aka kula da su. Likitoci wanda suka nuna damuwa akan mu suka sa hatsari a rayuwar suka ba mu kulawa mai kyau har muka samu lafiya. Sannan kuma yana ƙara gode wa gwamnati. Shawara da zan ba 'yan uwana su da suke cewa wannan abun ba gaskiya ba. Muddin da zai zo ya ga yadda aka yi abun nan ya san tabbas akwai cutar nan tun daga shi mun gani har mun samu lafiya. Wannan shine karo na farko da aka sallami mutane da suka haura 100 da suka warke daga wannan cuta a lokaci daya, abin da yasa ake ganin an samu nasara a yaki da ake da cutar a jihar. Alhaji Usman Kadafur shine shugaban kwamitin yaki da cutar COVID-19 na jihar Borno, wadda kuma shine mataimakin gwamnan jihar. Alhamdulillah sun zo nan sun kamar sati biyu, wani su kamar sati biyu da wasu 'yan kwanaki. An masu gwaji kuma ta nuna akan cewa yanzu ba su da shi. To muka zo mu yi masu murna na musamman, sa'an nan kuma mu gode wa ma'aikatanmu na asibiti. Don musamman su ba karamin rawan gani suka nuna a nan ba, sun sa rayukansu ne su ma a layi domin su ga cewa sun taimaki wayansu. Yanzu dai abin da ake kokarin fahimtar da al'umma da sauran 'yan uwan waɗannan mutane shine su karɓe su ba tare da nuna musu kyama ba, inda su kuma ake kyautata san za su zama jakadun faɗakar da al'umma kan cewa wannan cutar gaske ce. Bilyamin Yusuf, Maiduguri,